办理入住登记。您预定了吗？预定了。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。doa cikin shirimu na koyon senangci sauƙaƙai， wato 汉语简单说。你且看dai ki muku marhabin daga nan birnin Beijing。To masu karon mu yanzu bari mu fara darasi mu na yau。您好，我想办理入住登记。您预定了吗？预定了。您好，我想办理入住登记。Barka deh, ina so in yi rajistar shiga daki。您好 ，Barka deh， 我想 ina so 办理 wato yin wani abu 办理，入住 wato shiga daki kenan 入住，登记 register 登记 register。您好，我想办理入住登记。Barka deh, ina so in rajistar shiga daki。您预定了吗？Wannan jumla tana nufin ko kun taɓa yin order？ 预定 order kenan。您预定了吗？ ko kun taɓa yin order？ 预定了。haka ne， 预定了。wato ana nufin wato na taɓa yin order。haka ne， 预定了。To masu karonmu da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 您好，我想办理入住登记。您预定了吗？预定了。To ƙarshen shirin kenan kan dai ke cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。